gidan rahoto. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel mai albarka mai suna gidan rahoto, a inda muke ɗauke da labarin wannan jarumi mai suna hamisu tare da wannan sabon mawaki mai suna kawu ɗan sarki. Kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, masoya ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, za mu je hutun rabin lokaci. Hakika kamar yadda kuka sani, hamisu mawaƙi ne shi wanda ya daɗe yana waƙa ba tare da an san yana yi ba, amma cikin ikon Allah lokaci guda hamisu ya tashin da ba a tunani, ya zarce kowanne mawaƙi da yake tashe a wannan lokaci. Amma cikin ikon Allah da aka ce komai da lokacinsa, sai ga wannan sabon mawaƙi inda ya kunno kai mai suna kawu ɗan sarki, wanda yake sakan waƙoƙi iri-iri na soyayya da shauran waƙoƙi, kamar wacce yake sa rai da saki ko kuma wanda yake saki a kwanakin nan. Akwai waƙoƙinsu irin su gwallo, akwai su ribar so da dai shauran waƙoƙi wanda suka yi trending sosai a wannan shekara, inda duk inda ka zagaya cikin gidajen biki, TikTok da shauran kafafen yada zumunta za ka ji maganar kawu ɗan sarki ake. Hamisu hakika ya yi matuƙar mamaki da wannan al'amari, domin shi dama fa rayuwa har take. Amma fa kada ku manta, hamisu ba wai daina waƙa yayi ba, yana nan ya yi shiru ne domin sakan muku zafafan waƙoƙinsa. Don haka yanzu bari ku ji yacce ke rerawa da kunnuwanku domin ku kasance da shi a kowane lokaci. Kawu ɗan sarki shi ma yana ta shirye-shirye. Bari mu fara kawo muku ta hamisu kafin mu koma kawu ɗan sarki. Har abada ina yabawa masoyiya, inda ta shige ni raina, ta kewaya halayyar ta ba misali, mai kyanya irin na ta ban gani ba. Wannan kenan kaɗan daga cikin sabuwar waƙar da hamisu zai saki nan ba da jimawa ba. Jama'a kar da ku manta, idan wannan shiri yana burge ku, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ku yi mana liking, comment, share da dai sauransu.